maza ka fito ɗan yankiya. Me ka je ka faɗa kan fuli ka dan Baba, wannan shine mutumin da muka daɗe muna neman mu kama shi. Maza ka tashi. Ka tashi da ce ma. Ka tashi. Yanzu ka sa karan banza yana sun kwa musamman kai. Ka yi mamaki abin bauta ko da shi na tare da ni. Abokin ka ne cuce na kan kudaden da na bashi, shi yasa na kwa muso ka na san kana tare da shi. Kuma ka san inda yake. Mai gida. Me? Gaba ɗaya abin da muka noma mun yi asararsa. Shi yasa ba mu dama da kudaden ka ba. Makaryaci. Kenan ba ku da kudin da ku biya ni bashi na shine kuma za ku zo ku ansa? Me yasa na ku ansa mun kudade? Ku ɗauke mun shi daga nan amma kuma sai ya biya ni kudade na tukunna. Maza ku ɗauke shi ku je ku killace mun shi. Za ka cika ni ka. Rufe ka zamiya magargama. Dan raina hankali. Daga ta nan. Yalla bai. Nan ba gurin hutawa bane ba da kullun za ku zo zauna ka gane? Ina yalla bai. Ai jiya ba mu zo ba. Ko ma menene? Waye ya faɗa maka cewa nan din gurin zama ne a huta Kai hakuri yalla. Ka ga ban san komai ba, ka fice min daga nan gurin. Kai me faru? Me yasa zaka zo nan kai shiru? In ba komai fa. Kai, baka je aiki ba yau? Aiki nan ba zai yi ba yau shi yasa. To macen ya ce ma wani abu ne? Ya ce min wayan daina zuwa gurin aiki saboda kamar gurin wasa na dauke shi. To ba sai ka ce masa ka dafa din ba? In fara muku me matsalan? In fara muku mawakin da muke yi? Faɗa mana. Muna maganin kowace matsala a cikin wannan ƙauye ba tare da 'yan sanda sun zo gurin ba. Kun ga kenan aikin da muke yi irin nashi ne. Kamata a ce gwamnati mu tana biyan mu albahi ko ba haka ba. Kamata mu shiga da daga da korafi. Ko kuma da rage kido mu hanyoyin da zamu dinga samun kuɗaɗen kawai. Abin da ya bada cikin fitness CID Musa, ka tuna? To basira ta yi, like a private detective. Solving center, tabbas abin zai kyau. Iya basira ta wata yi ko? Tun da muke da kai wannan shine karan na farko da muka nemi taimakon ka. Ni da kasancewa nan ƙarami ne, amma zai zama babban mu fara dahi ka gane? To amma ta yaya za mu fara? Akwai gida kusa da ofishin 'yan sanda, nan ɗan ma zai yi. Amma kama ko wani abu a gurin ayi. Abin da zai faru sai dai mu goge mi sabon fenti. Amma kuma kafin haka, muna buƙatar sunan da ya kamata a ce mun saka wannan guri ko? Kamar yadda na kawo wannan basira, haka sunan guri ni ma ni ne wanda na kayi. Udayif Solving Center, ya kuka ji? In ka yi, ba sai mun sa Udayif ba, tilkan ni ma kawai, a yi katon alluwa buga. Don mun fara irin wannan kasuwanci haka, za mu fuskanci matsaloli da dama tabbas. Ko ma wace matsala ce za mu iya ji da ita? Ai babban matsala ita ce wannan sunan da za mu saka, amma hakan zai yiwu. Kwarai hakan zai Ayyo! Kan mazgan! Gurin yaye kowace matsala, hakan kawai za a sa. Ka san me? Shi kenan ba komai ya rufe mana. Aiwa kowa barka. Kai dai kuma matsala ya laɓaya kusa da mu suka buɗe. Ka kwatar da hankali ka ba sun buɗe ba rufewa za mu yi. Bambancin mu da su ai sa hula da muke yi. Yau tabbas babbar rana ce. Ta zaman lafiya wannan yanki. Muna tabbaci akan zaman lafiya zai wanzu a garin nan. Kowanne yake da irin bala'in da yake faruwa amma wannan yanki gabaki ɗaya shi babu. Ya laɓai, in faɗa ma wani guda ɗaya. To me zai hana mu je mu ɗan yi bauta a cikin majami'a mu ɗan bada wata sadaka? Sai ga gidan ya rushe. Komai ya zo gurin mu. Banza ba make kawai mu kuɗaɗe muke bukata. Abubuwa da yawa suna faruwa a cikin wannan ƙauye namu amma gwamnati ba ta iya kawo mana mafita a kansa. Wayannan yara guda biyar suka jajirce suka kawo mana. Kuma suka yaɗin gwiwa suka buɗe wannan gurin magance kowace irin matsala ce na wannan yan ƙauye da kuma mutanen da ke cikin wannan ƙauye domin ci gaban mu. Wurin magance kowace matsala. Wannan wani irin abu ne? Irin yadda matsaloli suke faruwa gurin yayi matuƙar kyau. Yaƙi tsakanin India da Pakistan. Ya laɓai, ba buƙata hakan ai. 'Yan sanda suna kallon mai shiru kawai. To sai me? Abu na farko za mu fara daga matsalar na niyan ma. Me wannan din? Ina tunanin gabaki ɗaya komai zai zo nuna. Shi kenan komai ya tarwatse. Ya magana majami'ar? Ya laɓai sadaka ce mafita fa.
Ina ganin hakan. Yallaɓai ka yi haƙuri. Ni ɗin me kamai da ni ne? Na lura gaba ɗaya mutane ba sa fahimtar abin da na ce. Ke kamata a ce kin fahimce ni. Ke da kowa da ke cikin ƙauye, wannan ka heri nake muku, zan iya fecewa inda na ga dama. Mana ka bada kuɗin to. Kai da Allah can ka dakata. Ka bani kuɗaɗe na ce maka. Idan na cinye kuɗin nan na riga na cinye, kowa za su zo ba zan iya. Dalla can ba na hamago. Na gode sosai yallaɓai, alfarma ɗaya nake buƙata. Hamago, saura ka ƙara zuwa ka ci mun bashi. Idan ka ƙara mun wannan abun, fiye da hakan zan ma, Hamago zo mu tafi. Gaskiya ne amma tana da matukar zafi sosai. Gabaki da wannan matar masifafiya ce. Gaba ɗaya ba ta damuwa da mijinta. Amma kuma wayo. Waye kuma ya rike min kwana ta ba. Ga kuɗin nan ai. Gabaki ɗaya kuɗin bankin nan na sun tashi zero. Amma yanzu na yanke abin da zan yi. Sani na ta sace in saida. Ofishin ya sandan nan ya kamata mu je mu sami SI mu gayyace shi wannan wuri ko ba haka ba. Yalla bai baba zuwa zai ba mu share shi kawai. Yalla bai sa gaba ɗaya wannan mutumin baya son mu. Kuma san bai kamata ce mu je mu jawo kama abin da ba za mu iya ba. Kuma ta kawai amma ya muna matuƙar girmama shi ko? Kuma me kace yalla bai? Wani abin suke tsara hake nan. Yalla bai kenal. Dalan yale ni. Yalla bai ina ga mai shigo cikin ofishin nan ba. Yalla bai ka jiyo ga kowa ne tukunna. Kenal safa ya shigo. Kai, ba kasuwa na ke kaje ka siyo mun ba, kan ne kake ya sai nan gurin kome. Wannan shi ne ta sayan da ya kamata ce mun fara yi kafin kowa ya rike makaminsa. Kun ga gane kasa mu ce yawa ina fata kowa ya fahimci da ake rike makami da tarwatsa mutum da kama shi. Dala me aka saka cewa tsallan bari a hankali yake da kwakwalwa kuma. Kullum ma mace ba ta zamanin ganin wani atisayen. Saboda mu motsa sosai. Yalla ba me za mu kira sa? To amma da yanzu ban ga suna ba ko? Abu mai muhimmanci ya kamata ce mun fara yi. Ban zafi da ka koma atisaye kaji. Kai, akwai wani yaƙi da muka taɓa zuwa da yalla bai. Mani, maza ka zo. Ce ya kai ka san hakan. Yalla bai kowa ya san wannan yaƙin da ka je ai hisa. Da gaske? Kwarai yalla bai. Gaba ɗaya jami'an ba san yaƙin birrika ba shi sa hamagawa. Kai daga ta ya isa, na ci ma isa ko? Ka sani ba ko da sai kai lati, amma gobe ka tabbata ka zo da burka gane? Yawa. Kuma kada ka mata da abin da na ce ma, yawa to hike ne sai an jima. Mu je to kai, mu je. Masu taimakawa ko? Ka ce ka da gurin taimakon. Yanzu ai karfe 9 ne, me yasa ba ƙara awa 2 ba? Kai shiru mana. Ba fiti, ka je ka wanke hannunka, ka zo ka ci abinci. Ai na mama, na riga na ci abinci. Dama kuwa, ka cika cin ka je can ka ci abinci. Ni kuma sai dai nemo wanda na ciyar da gidana. Wai tunanin ka yanzu shekara ka nawa ne? Ka san menene abin da ya faru yau? Wasu danki daga yankin Kirala sun zo ganin kanwarka. Kuma sun zo ne da niyyar neman aurenta. Sun ce suna son a biki da wuri. Ka san wayannan abubuwan da suka faru? San ba zan iya yin wannan abun ba ne. Kuma sun ce min suna buƙatar fili ne a sadakin ɗansu. Mama ka kake so in sai da kawo wannan kuɗin? Bayan da za a nemo wannan kuɗaɗen ne, sai ka je ka san abin da za ka yi. Banza. Yayi ka ɗauki abin da baba ya faɗa ba komai ba. Shi yaron da suka zo ɗin yana matuƙar sona sosai. Ni ma ina son shi. Amma na fi so ne karatu. Kuma ina son in samu aiki bayan nayi. Na tabbata a lokacin zan samu wanda suke sona da yawa. Kuma kyawawa. Ko da ba a samu ba matsala. Sai ya tambaye ka. Yaya babu za ka bani ƙanwarka? Sai yana bin ka yana lallaba ka yana riƙe ƙafarka. Daga wannan lokacin na tabbata bakin cikin yayana ya riga ya ƙare. Kaga, ta so mu je mu ci abinci. Na haɗa ma abinci mai daɗi ni da kai. Yawwa shiga. Ban san me ya kamata ne ba. Ban san ina zan nemo wannan kuɗaɗen ba. Akwai kuɗin gyaran ofis da yalla bai sa biya ba mu za mu yi aiki. Me zai hana mu amfani da su kawai? Hakan zai yi kuwa. Sai mu tambaye shi ya ƙara mana wasu. To sai me kenan?
Yankin mahaifin naka za mu saida? Tun ba haka ba, ta yaya za a yi mu samu? Hamago kawai. Ina ba mu samu ba. Ba bukatar wayannan kuɗaɗen. Ma kada ku manta, wannan guri shine farin cikinmu. Abin da ya kamata mu yi da kuɗin kawai. Zan nemo sadakin ƙanwata. Me kace? So kake kace mu ba mu damu da ahalinka ba. Me ba za mu iya mata ba? Ita ya uwarka ce kuma tana matuƙar son ka. Ba za mu iya mata koma menene ba don farin cikin ahalinku? Shikenan to zo. Manaje ka je ko ina ne? Ka je ka nemo. Hari, kai hakuri Hari, ya faɗa ka ne saboda irin ɓacin nan da yake ciki. Ku ne wanda kuka zama mun komai a rayuwa, ba ni da kowa a wannan gari. Kuma yana samun farin ciki yadda ya kamata. Ko mai ma aka yanke, ta abin da aka yanke zan yi koma me. Na alƙawari. Babban farin cikin da zai fi mana shine ai bikin ƙanwarmu. Da ƙwarin gwiwa ta zan yi komai. Shikenan na je tukani. Ina da wata shawara. Menene? Shi ne zai taimaka mana. Inni kuma. Kwarai, ka yi mana. Abin da zai faru? Zuwa za mu tambayi Sandira. Haba Sam. Haka za mu, saboda mahaifinta mai kuɗi ne. Zai iya ba mu rancen kuɗaɗe. Kai dala wannan ba za ta yaki ba. Sai zan iya tambayar Sandira ta ba mu kuɗi. Ka san me yake so ce maka ba kai da zaka aure ta ba eh? Kwarai kuwa. Sai da baka sadakin ka to. Laka uku ne ba yawa ba, haka idan aka zo sai a fahimce ko ba ka ba. Ta yaya kenan? Kai da Allah na ce ka kira ta. Kira ta kawai ka. Shi kenan to amma kuma. Menene abin da ya tara mu a nan gurin? Maganar da muka yi da ke mana, kin san halin da muke ciki. Ni gaba ɗaya lab 20 ne a cikin asusuna. Kuma kafin na cire su, zai ɗauki shekara 2. Shi ne, idan kun shirya shiga kowane irin hali, ina da abun faɗa. Na san gabaki ɗayanku, kun san mahaifina kuma kun san waye shi. Akwai kuɗaɗe a cikin adakarsa, shi ne kawai mafita. Amma kuma duka kuɗin lab 5 ne. Za ku kwashe su gabaki ɗaya. Kun ga gabaki ɗayanmu za mu amfana kenan. Zan ɗauki lab 2. Ni nake bukata. Wani ko wannan shawara ta yi. Kai wai me kake cewa haka? Kai, ko a cikin littafin Bible an ce bai sata wani lokacin ta kan zama halal. Ka gane? To ita ma kuma ta zama. Duk abin da muka aikata daidai ne yanzu. Menene wai? Saboda bukata muke yi. Kwarai kuwa a shirye muke. To shi kenan kawai. Lokacin da ya kamata a ce kun zo? Karfe 1 dare. Shi ne lokacin da ya kamata. To hakan yayi. To amma sai dai na kasa yadda da Sandira. Zuciyata tana bani wani abu. Ha ba kai kuwa me kake faɗa haka? Ba ta cuce mu ba. Na riga na san ta sosai. Kuma ita ma tana buƙatar kula da shi yasa ta yakan ai. Shikenan to. Na fahimta. Amma ba kun san gidan bakacen ne fa. Akwai ƴan daban yan uwanta. Gaba ɗayan su mugaye ne kun sani kuma. Kai, kamar ta da wani abin kaji ko ma menene? Babu abin da zai faru ka gani? Kamar ta mi lakari da abin da muka je nema. Kun san me? Mu dauki wannan abin da muhimmanci. Me abin da ya dace kuma? Kwarai ma kuwa. Shine abin dubawa. Amma kada mu faɗa wa sab ɗin mu fa. Kamata ya mu canza kamannin mu je mu saci ko ma menene mu fito. Yanzu wasu kaya za mu sa kenan. To kai abu ne mai sauki ai. Mu sa kai irin na kamshin rajuwa cikin wannan fidin da muka lamar. അതൊക്കെ ഒരുപാട് ഓടിയതാ ഒന്ന് മാറ്റിപ്പിടി Kwarai ma kuwa ka yi. Bakaɗin kaya kamata mu sa mai bakin fenti. Ta yake zan ya. In zala ka fahimta min. Irin abin da aka yi a cikin fim ɗin mana, sata cikin kwarewa ba tare da kowa ya san me muka yi ba. Kwarai kuwa bakin fenti ba hakan yayi. To ya kai maka bukatar amma bakin fenti saboda baki ne kai. Kuma wai hakan babu matsala. Kada ka damu kaji. Wannan aikin yanzu za fara kaftawa. Kai fito hankali ku to hankali. Kai hankali fa. Yawa ai. Kai to hankali. Yawa tsaya nan. Kada ji motsin komai ku to hankali. Kai dalla sauri ka to. Kada fa mu bawa kanmu tazara. Mu tsaya da juna. Yawa kun gane mu shiga hankali. Idan kuka tashi, ku zo kusa da kofar da ke baya. Zan yi kokarin buɗe muku kofar da kun zo shiga za ku gani. Kai tsaye ku shiga. Tabbas wannan ɗaki ne. Daga shi akwai falo, mu shiga hankali. Ku yi hankali kada ku yi surutu. Ku tau, hankali yawa.
Hankali fa. Kai hankali aka ce muku dala, hankali. Kai kada ka faɗi kayan hankali kaji. Yawa, an kusan zuwa babban falon. Daga nan gurin ina zami kuma. Kai shiru na ce maka dala. Yawa mu je. Mun zo ɗakin. Ku ba hankali fa dala. A cikin wannan falon akwai wani firiji. Cikin farji makulli. Ku duba farjin yana ina. Kai gashi nan. Gaskiya kamata ce mun samu abin da za mu ci kafin mu karasa. Ya kai mana shiru da Allah. So kake ja shake mu? Kullum ne mu je hankali fa. Yawa mun samu kullum. Kai. Da kun ɗauki mukullin akwai bene a bayanku. Ku yi ƙoƙarin hawa samansa. A nan mahaifina yake. Yawa, bene can ta ce ma kuto hankali kuto. Yawa kuto. Kai, dala kuto hankali fa. Da akwai matsala yawa. Kai cika ne ka tsaya da Allah. Dole sai mun ba hankali fa. Kai ina Allah. Ni fa na fara jin tsoro ya kamata mu koma. Zala ka manta mun riga mun zo fa. Kada ka damu kaji. Yawa. Ka bude hankali. Suriya ka kula. Yawa, Suriya ka kula sosai ko bude hankali kofar. Kada wanda ya ci kara kunji. Ku duba ko ina da ina. Ta ce mu bincika ko ina akwai gurin da yake ajiye kuɗin cikin loka. Tabbas nan ne ɗakin gashi na kwance. Yau guda ne, kai! Dala ta muku ya tuna, kai, mi sauri muku ya tuna mu. Kai, suwaye nan, suwaye bai, kai barawo, ku kama su kai barayi kai, ku kama su baki daya. Sai da aka ce mu kada wanda ya ce wani abu. Wayo! Polciya, maza ka fito kaji. Kai wai me ya faru? Wa yake iyo Ban san ko waye ba. Ina Suriya yake to? Suriya gashi na ya to, gashi na. Kai Suriya, me yake faruwa? Wannan jini na menene Suriya? Ka faɗa mana, wannan jini na wane ne kuma Suriya? Mahaifin Sandra, shi ne ta gawo kamar sani ba. When the ruthless become inevitable to fight the game of love. When circumstances become unchanged. Na shiga ɗakinka na ga hotunan siyama ko ina a lillike kuma ka ce ba soyayya kuke ba ya irin wannan haka. Lokaci yana wucewa. Kwanaki suna tafiya, watanni na shuɗewa. Tsakani da Allah a zuciyarki kina son sa ko ba ki son sa?
ina son sa. Ita kuma kaddara abu ce rubutacciya wadda in har Allah ya rubuta ma ita to ba ta da wata makawa sai ta fara tare da ku. Inna lillahi alamin. When love story becomes a lie, sirrin zuciya. Na san ka, ni ma zan so ka ji tausayi na. Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske ka ga idanu da zuciya sun fasa. Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi ya tsoro kuma ya yi huda. Don Allah ki jaddada, buraya a tare da ke abada. Ke ma in kin yarda, sanarwa iyaye su shaida. Karki mini kuskunda, komai kika ce ba a kyasuwa na fasa. In the game of love, only truths become victorious. Sirrin zuciya. Kuma wani sirri ne a rayuwata, amma lokacin sanar da ke ya kusa. Ni ko sai nake gani da fitowa kai fili. Akwai wani buri na sau ɗaya wanda ba ta samu cikawa ba. Wani sirri ne kuke ɓoye min? Produced by Kamsul Simati. Executive producer Sultan Abdulrazak. Sirrin zuciya. Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Hannu da ke kama, don Allah kar ki juya baya. Koko na sun ke gashi hannu na rike masoyiya. Kar ki ce za ki bar ni komai tsanani duk wuya. Sirrin zuciya. From the director, Hassan Geeks. Babatin na kara, ke kadai na tsara, rayuwa mu jera. Gama kullin zuciya, yin zaman zuciya. Gama kullin zuciya, yin zaman zuciya. Gama kullin zuciya, yin zaman zuciya. Yunwa kuma? Kike cin ɗanyen kaza? Ɗanyen kaza kuma.
Hani. Hani. Kuskure ne ban sani ba ni. To kwantar da hankalinka. Komai ya riga ya faru, kaji ka daina kuka. Kaji. Bayan da muka iya dama. Ban san shi ba ne. Hari, ba za mu gaya wa labai sam ba kuwa? Ina, in kada ya san wani abin yanzu kun ji? Abin da zai fi mu ba wannan gurin kawai. Mu tafi kamar yaya gobe ne fa za mu fara aiki. Ka manta da aikin kawai. Hari gobe muna da aiki. Bai kamata ce mun tafi ba. Ya zami. Ya zama dole mu tafi mu ba wannan gurin kawai. Ba da zami. Mu ya kamata mu kula da komai. Ba fita aiki gobe, ba matsala. A kai ina kina kuwa ka zo mu tafi kawai kaji kar ka damu ka manta da komai. Dan dakata. Yanzu sandira kuma fa. Jalla ka mata da wata sandira. Yalla bai, kana duba da duniya take ne? Jalla ba ka nake duba ba. Ina neman yankin kira lalaya gaba ki da duniya amma na neme shi na rasa. Kuma ya ce mu akwai. In ce yake nan. Ka san me? Ni ba ban gani ba, da alama ƙarya. Yanayin da muke ciki me yasa mu yi babban cikin ba? Yalla bai gaskiya ne. Kuma abin da ka faɗa tabbas ba daidai bane. Amma fa yalla bai na tunanin na samu mana abin da za mu kwahe. Me? Amma gashin bakin ka dan daga yalla bai. Yalla bai, wai me yasa kake barin gashin bakin ko da yaushe yake sakowa ƙasa ne eh? Saboda ba wani da launin da zan yi abin da ya kamata a ofishin nan. Da aiki ya shigo komai zai canza. Yalla bai daga wannan asabar din kana tunanin abin da muke ci zai iya canza ba? Kuma yalla bai, shin a ganin ka waɗannan yara za su iya magance kes in kisa kuwa? Me kake so ka ce wai? Abin da nake son ce shine yalla bai, ka shirye ne zaka iya murza gashin bakin ka cikin wannan abin. Saboda jiya wani an taya gidan bakacen kuma ya san bada masa wuta a ciki da daddare. Yanzu aka yi na asibiti. Me kace? Wuka kuma? Kwarai yalla bai. Me? Wuka a cikin sa? Kwarai yalla bai na asibiti ma. Kace yi kenan aiki ya zo. Me yanzu me kamata mu fara? Kai da me kamata a ce mu fara yanzu? Sabon fai ne kamata mu mu buɗe kan yi. Yawa mu zama lalubo mu dan duba cikin nan gurin. Yalla bai ya kamata mu. Yalla ba dan kira jami'ai. Maza kira waya. Alo? Yalla bai to waya zaka kira. Ina ne sai kira waya. Me abin da ya kamata mu yanzu? Yana asibiti mu je yalla bai. Shikenan mu je. Ha ma goya mu da sanda. Kai tsaya. Wannan wani irin hauka ne baka gani ne? Yalla bai kenan. Na kasa iya jure dariya ta ji shi sa. Amma da na dawo za mu tattauna ga gane? Yanzu ban san ta zan fara murza gashin baki na ba. Amma bayan ka zan dawo murza gaban ka. Kaji? Yawa. Ya kamata ka sana jarabawa ka tun kafin dawo kaji? Yawa. Sai an jima. Yalla bai, ka shirya abin da zai faru kaji? Sai mun dawo to. Daga yanzu aiki ya kare muku. Yawa. Kai in dakata. Ka tsaya mun. Wula yalla bai. Mu. Ina ne akwai tana mara lafiya? Hannun dama. Yau bai kenan. Yalla bai. Yan uwan baka can ba su da amfani. Bai kamata mu saka mu. Baka damu da wannan mata kawai. Yalla bai, wai hidan ganin gyatumin ka ne ko kuma me? Ban gane me kake son cewa ba. Gaba ɗaya ka damu akan shi yalla bai. Kai din fa inspector ne yalla bai. Ka nuna ƙarfi mana. Ka ji mahaukaci. Ka mu je kawai. Kai zo nan. Ka tafi muka ce ma da Allah. Ba ma buƙatar takura. Ka san akan me na so? Karkashin kundi na 307 wanda ya shiga gidan mutum sannan kuma ya anta mai wuka a cikin sa. Wai kuna ta tama kan abin da na ce ne? Abin da zai bawa kawai ka tafi yalla bai. Ai iya yau kawai. Muna cikin bacin ranta. Zabur dan uwana ce, to ba tabbas sai mun aikata sai mun shake koma waye. Ba za ku kirkirar mana matsala nan gurin ba kun gane? Ku shiga da ƙara koya yake. Ni kuma daga nan zan ji da komai. Su nawa ne mutanen? Ban iya lissafi ba ni ai. Zan koya ma lissafi to. Shiga da ƙara shine zai bani damar kama koma waye. Awa 44 kawai ya yawa gabaki ɗayansu sai na kama su. Kamar yadda nake faɗa muku, tabbas zan kama su. Awa 48 kawai nake bukata ya ishe ni gama koma wane ne kun ji? Ko baya ne ku shiga da ƙara, ni kuma nan ji da komai bayan haka. Musan ba mu bukata.
nan fa yankin ba garat ne kaji, duk abin da muke so za mu aikata shi. Na rage to awa 12 kawai. Magana shigar da ƙara shi ma ko kaɗan ba ma bukata. Ka san me, ka faɗa mu ko da abin da bai kai bane ba kaji. Ni kuma daga nan zan ji da komai. In kai, Yalla bai. ka samu littafin turanci ka bashi, kaji? Saboda na lura gaba ɗaya baya ganewa. Kwakwalwar shi tana motsi, a bashi ya karanta. Ku je kawai. Akwai ba masu laifi a ofishi mu je. Yanzu in ban da tsabar na hankali, a ce an garkama wa mutum wuka a ciki. To a cikin ƙauyen nan waye za su nemo Kai ma dai sanin kanka ne cewa babu abin da za su yi sai dai su gaji su daina kenan. Yalla bai, in za ta iya kasancewa. Sai bincika kuma su gano wanda ya kata. Ka ja mako, mutum 100 nawa ne a garin nan. Wai kawai irin ba magana suna da mutane ma sun fi ka tunani. Ina yalla bai kawai dai na faɗa ne don a ci dariya. Amma kuma kai ma kasancewa kai yalla bai, ina san in dai ba kai din ba babu wanda zai nemo waye. Kai ma ni. Yalla bai. Wai bai sa ya ce mun jan nika kallon fina-finan koyon turanci Yalla bai ina jin ya fahimci cewa baka kallon fina-finai wanda ake kalla sai na kwalbewa. Amma shirin da mahaukaci ne ko? Kawai wayan jan siyo CD, abinda komai zan iya kallon shi a cikin wayata. Da dukkan alamu shi kawancin naci ma bai san ma me technology ba, banza. Wai tashin farko rufi 350 ta ƙara cin abinci kawai. Kai, na da yamma, na yantira, wayo, wannan kafta gaskiya matuƙar bari gani sosai, ya zama dole kafta hoto da wannan hosta. Kuma ya san kaftan zai kyau sosai. Kai, na fada ta gwalgwalin soyayya da ni da masoyiyata. Idan da hali mai zai hana ɓarayin yin murmushi ko, yau ba ke ma ba, yau ba ke ma ɗan murmusa ko. Abin da zai faru ka sheke su ga baki ɗaya kawai. Maza faɗa mun. Faɗa mun na ce, waye ya ce kawo mahaifin mu wuƙa? Yalla bai ban san ko waye ba. Ka faɗa mun gaskiya. Ko kuma ga baki ɗan kun sheke ku a nan gurin. Maza ka faɗa mun. Zan faɗa ma, zan faɗa. Suriya, kada ka faɗa komai. Ka faɗa min, ba za ka faɗa ba? Kada ka faɗa. Hari shi ne wanda ya aikata haka. Kai! Suriya, ka san me kace? Kwarai na faɗa. Da su sheke ni gwanda na faɗa musu koma menene? Na faɗa. Wai kai ne? Yanzu nan wasu daga cikin mutanen Folikadan suka tafi. Sun zo ne maka kuma tabbas ka gansu. Amma sai na faɗa maka waya yi cewa mutanen Folikadan suna neman ka. Sun kama abokananka kuma sun faɗa musu kai ne wanda ka sheƙe mahaifinsu wai. Sun sabarbaɗe su kuma sun sake sun tafi. Sun je gidajen sun tarwatsa komai da komai. Yalla bai sa, amma ba abin da za su yi wa ahalina ko? Ka kwantar da hankalinka kaji. Inspector wannan yanki ya nemi ya sa hannunsa amma ba su kyale shi ya saka a ciki ba. Su kuma abokanai na fa. Wai na sun riga sun tsira. Kai ya kamata a ce yanzu ka tafi. Wannan wani shashanci ne ku je ku aikata wai. Ba za ku iya neman shawara ta ba? Ka je ka samu ka ɓoya wani gurin da daddare.
Ka tafi murukunna kaji? Kasance wannan gida na babu tsaro sosai. Da safe sai mu san abin da ya kamata mu yanke. Shikenan to. Hari, ka kula sosai. Kaji, je ka. Ku taho! Maza ku je ku fito min da aladen nan. Wayo, waye aladen kuma? Kai, waye ke da mana? Kai mani, mani! Waye ke ce min alade? Ina yin labai ba da kai yake ba yi, ga wanda suke kira can. Wai ba ni ba? Ware kuwa, ga inda suka farmaka can. Ku ruguza komai. Ku buge komai da ke ciki. Kuma duk wanda kuka samu ku maza ku fito min da shi kun ji? Kai mani, kana kallo? Da abin da kuka sani mai amfani da ku watsa shi waje. Can sai dai baya yi. Ai yan labai da mu suke yi wa haka, na kaftan ya ba da citta. Ka ci da kiki mu za su yi waka? Yana idan ina ne boye. Gashi na yan labai, gashi na fito da shi. Maza ku kama shi nan. Yan labai, wai mu ba yan sanda ba ne? Mu je mu dakatar da su mana. Wacan gurin din wai kuma? Kware ku yan labai. A yau mu yan kallo ne ba ya raba ba. Duk abin da zai faru muna daga nan gurin muna kallo. A heke ki ma ba ruwana. Kai kamata ya su furfuɗe shi wullo shi waje. Kai, jiya ya zo gurin ka ko? Maza faɗa mini to. Ka faɗa mini. Ina ne ka kashi domin ya je ya ɓoye. Idan baka faɗa mana gaskiya ba, sheke ka zami yanzu nan. Ka faɗa mana man. Ka su furfuɗe. Ka maski dan banza. Na faɗa muku babu abin da na sani. Ba abin da na sani. Kuma bai zo ba. Gaba ɗaya ya burgice. Kai, za mu sheke ka fa. To ku sheke ni mana, ku sheke ni. Ku da ke ni na ce, ku da ke ni man. Kada ka damu kaji, za mu je mu dawo za mu bincika. Idan muka gano sheke ka zami, mu je su kyale shi. Ba gurin magance matsala ba, sa ga da zamu yi da taka matsalar. Banza mago kawai. Za mu dawo kanka, shashashan banza kawai. Maza mu ce, ta da mota. Na gode ya labai. Me kuma ya faru a nan gurin eh? Hello? Ya labai. Yalla bai. Wai tsoro ta kai ne? Waya kai din. Nan ne gurin magance matsaloli ko? Warai, me matsalaka? Suna na Sabiu, kuma ni din nazo ne daga yankin Barma da ke garin Tamil Nadu yalla bai. Zauna to kaji? Aina dan zauna to. Yawa. Na ga baki ɗaya gurin a rigitse, in wani abin da ya faru? Wani ne ya shiƙa nan gurin shi sa. Kuma yayan wanda aka sheƙe ne suka zo nan gurin wai suke neman wanda ya aikata. Kuma ni ma irin matsalar ta kawo ni kenan wannan guri. Yalla bai ni ma irin matsalar ta kawo ni kenan wannan abin ne shafin. Shi ma dan shi tantiri ne. Kuma a yankin Kerala ma shi yake ku sa a ranku ba zai kyale ku ba. Yalla bai na faɗa kan bisa kuskure in kuma sai abin ya nemi ya zama gaskiya. Shine yalla bai in nake neman mafita. Yalla bai in bayan na faɗi wannan abu sai wani malami a cikin mu ya ce mana akwai gurin magance matsala a wannan gari. Kuma na samu rahotannin ku a Facebook. Kware kuwa. In ka rike wannan kaji yalla bai. Yalla bai in kuɗaɗe ne wayannan. Ina buƙatar taimako yalla bai. Ko ta maya ne a taimaka mani. Wannan katin shi ne sunan shi Sabiu Thomas. Yankin Barma wani ƙauye ne. Kusa da ƙauye ne Ragili a yankin Kerala wanda yake a bakin bodar Tamil Nadu. Kana buƙatar samun mutuwa yanzu. Wannan babban aiki ne a goninka kuma zai yi matuƙar taimaka ma. Ka je ka magance musu matsalar su. Yalla bai sa. Su kuma ahalina kuma fa. Muna nan za mu kula da su. Sannan kada ka amfani da waya ka kaji. Idan ka ji can sai ka samu wata. Kuma da ka sauka sai ka kira ni. Kada ka ɓata lokacinka. Je ka kaji. Da akwai matsala. Amma ta wuce. Barkan ku dai in maza da mata malamai da ke wannan yanki, dan me ya dawo domin magance matsalar mu gabaki daya. Kada ku ɓata lokaci gurin fitowa don tarbar wannan farin ciki namu da ya an toye zuwa cikin wannan yanki namu na Barma. Muna gayyata kowa da kowa
da ya fito mu dan malamin mu wanda zai jagorance mu don kawo ƙarshen zalunci a wannan gari. Ina mai godiya sosai, yanzu nan zai karaso. Ga jarumin namu ya karaso! Ga jarumin mu ya karaso! Jarumin mu ya iso! Muna yi wa jarumin mu barka da zuwa! ஊரெங்கும் சந்தோஷம் உற்சாகம் வந்ததடி நெஞ்சுக்குள் நட்போடு செடி ஒண்ணு நட்டானடி ஊரெங்கும் சந்தோஷம் உற்சாகம் வந்ததடி நெஞ்சுக்குள் நட்போடு செடி ஒண்ணு நட்டானடி எங்கிருந்தோ இங்கு வந்தான் ஆனந்தத்தே அள்ளி வந்தான் வானன்பா ஊரெங்கும் சந்தோஷம் உற்சாகம் வந்ததடி நெஞ்சுக்குள் நட்போடு செடி ஒண்ண நட்டானடி எப்போதும் கூடி பொன்னாக ஆடி ஊருக்கு நன்மை செய்வான் தப்பேதும் செஞ்சா சவுக்காக மாறி பேயத்தான் விரட்டிடுவான் சாமி இருக்க சனங்கள் இருக்க உன்னகம் எனக்கு கவலை எதுக்கு நீயும் இருக்க நியாயம் இருக்க பாம்பு பறந்து பயந்து கிடக்க மாயார வாட்டுங்கடா ஊரெங்கும் சந்தோஷம் உற்சாகம் வந்ததடி நெஞ்சுக்குள் நட்போடு செடி ஒண்ணு நட்டானடி எல்லோருக்கும் கல்வி எங்கேயும் பள்ளி ஊரெங்கும் கட்டுங்களா திடலங்கும் மோடி கல்லாங்க ஆடி பிள்ளைகள் படிக்கணுண்டா அடக்கு முறையும் ஒதுக்கு முறையும் வளர்த்தி எறிய படிப்பு கொடுங்க விதிமுறைகளும் வழிமுறைகளும் பழைய கணக்கு அடிச்சு நொறுக்க ஏதாச்சும் செய்வோமடா ஊரெங்கும் சந்தோஷம் உற்சாகம் வந்ததடி நெஞ்சுக்குள் நட்போடு செடி ஒண்ண நட்டானடி Ya kai,